إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بينك إنواء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدساك سادواء وننسافيا تلا ربا يو شابي قوات الربيع الأول هجر مائكي صلى الله عليه وآله وسلم أدبو دين أليه دي التلاتين دبوكي وانكم ايكي دي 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 أشرين دا أكو قوات شابي ميلادية تدبو بيد شابير وانا مجلسي wanda muke sharhin littafin Nahjul Muslim wanda ya kunshi addu'o'i da zikirai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a munasabobi da lokuta daban-daban wannan kuma shine darasinmu na 33 a wannan littafi wanda zamu tashi akan addu'a idza taqallama laylan bale yace addu'a idza taqallaba laylan لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار واتو الدعاء لوكا تشند متوني يجوي لددلي واتو لوكا تشند متوني يكي كونتي ينابتي سيجوي عدق دام زوا هقوكو دق هقو زوا داما ميزي فتا واتو الدعاء زي قوانا ذكري زي to shine ya kawo mana wannan ruwaya tana da Aisha radiyallahu ta'ala anha wacce Imam an-Nasa'i ya ruwaito ta a cikin As-Sunan al-Kubra ko Amalul Yawmi wal Layla haka nan almajirin sa Ibn as-Sunni ya ruwaito haka nan Imam al-Hakim a cikin littafin sa al-Mustadrak ya ruwaito hadisin daga nan Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama idza tadawwara min al-layl qala la ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar rabb as-samawati wal-ard wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar wa tutaci annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yayi juyi da daddare yakan ce la ilaha illa Allah babu abun bautawa da gaskiya sai Allah al-wahid al-qahhar wanda shine guda daya kuma wanda ya fi karfin komai rabbus samawati wal ardi ubangijin samai da kasa wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su al azizul ghaffar wanda yake gagaraba dau mai izza al ghaffar wanda yake mai yawan gafara annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar da aka sani ya kasance mai yawan ambaton Allah a cikin dukkan lokutan sa don haka daga cikin irin lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama baya bari wato komin kankantar lokaci ko wace irin dama to annabi sallallahu alaihi wa sallama yana amfani da ita wajen ambaton Allah ta'ala saboda haka koda cikin dare ne ya farka ya juya daga dama zuwa hagu ko daga hagu zuwa dama akan abin kwanciyarsa to yakan yi wannan zikirin kamar yanda nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ji shi yana faɗa yana cewa la ilaha illa Allah babu abun bauta da gaskiya sai Allah wannan kalma ce ta tauhidi kalma ce da babu kalmar da takaita daraja takaita girma da matsayi a gurin Allah domin tana tabbatar da uluhiyar ubangiji ta'ala shi kadai al-wahid wanda yake shi kadai ne tilo a cikin sifofinsa babu wanda yayi tamkarsa haka nan a cikin ayyukansa haka nan a cikin ainihin sunayensa al-qahhar wanda yake mai rinjaye wanda ya rinjaye dukkan komai gare shi komai ya mika wuya ya kaskanta ya jayu yayi saranda rabbus samawati wal ard ubangijin samai da kasa wa ma bainahuma da abin da yake cikin su ubangijin samai ma'ana shine mahaliccin su shine wanda ya kage halitta su daga babu
sannan kuma shine yake gudanar da su, yake juyar da su, duk abin da yake cikin su mulkin sa ne kuma bayin sa ne, kuma bainahuma da abin da yake tsakanin su. Al-Azizul Ghaffar kuma shine wanda yake Al-Aziz mai izza, mai cikakkiyar izza, mai cikakken iko, wanda yake daukaka wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama da izzarsa. Sannan Al-Ghaffar wanda yake mai yawan gafara, mai yawan yafiya, wanda gafararsa da yafiyarsa ta shafi dukkan bayinsa akan zunubansu. Za mu ga wannan zikiri Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dauko shi daga wata aya ta Al-Qur'ani cikin suratu Sad, qul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allah الواحد القهار رب السماوات والارض وما بينهما العزيز الغفار. وبنجي تعالى يچه قول كچه انما انا منذر كچه ني با وني بني فاچه مي غرغدي وما من اله الا الله كما باب وني ابون باوتا دا غسكيا سي الله الواحد القهار وند شي ني غدا دايا كما وند يفي كارفن كومي رب السماوات والارض وبنجين سمي ده كسا وما بينهما ده ابين ديكي تسكانن سو العزيز الغفار شيني وند يكي العزيز مبواي الغفار كوم وند يكي ميوان غفارا saboda haka anan wannan zikiri kamar bawa yana roƙon Ubangiji ta'ala tare da ambatan sufofin sa da sunayen sa da ayyukan sa waɗanda babu wani wanda ya yi tarayya da shi a cikin su, cewa Allah ta'ala ya cire masa dukkan wata damuwa da rashin bacci da zai iya samun sa. Sannan sai du'aul faza'i minan naumi wa man buliya bil wahshati, du'aul faza'i fin naumi, addu'ar da mutum zai yi yayin da ya samu firgici, tsorata a cikin bacci. Wa man buliya bil wahshati, da wanda aka jarrabe shi da tsoro ko damuwa ko kewa a cikin baccin sa. Saboda haka wani lokaci bawa yakan samu kansa a cikin damuwa ko kuma yakan samu kansa a cikin tsoro yayin da yake bacci. To me zai fada domin ya kawar wa kansa wannan damuwa da tsoro da zai iya samun sa a cikin bacci? Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun zo domin bayanin haka, shine ya kawo mana wannan addu'a: a'udhu bi kalimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimati llahi tammat, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku. Min ghadabihi wa iqabihi, daga fushinsa da uqubarsa. Wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa. Wa min hamazati ash-shayatin, da tsikara ta shaydanu. Wa an yahdurun, ko kuma su halarto min. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi, haka nan Tirmidhi ya ruwaito shi, haka nan Ibn Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra ko a cikin Al-Amalul Yawmi wal Layla, haka nan almajirin sa Ibn Sunni shi ma ya ruwaito shi a cikin Al-Amalul Yawmi wal Layla. Hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, da Amr ibn Shu'aib ya ji shi daga babansa, daga kakansa, shine Abdullah ibn Amr ibn al-As, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idza, yana cewa idza fazi'a ahadukum fin nawmi falyaqul a'udhu bi kalimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa idan ɗayan ku ya firgita a cikin baccin sa, wato yana bacci sai ya firgita ya tsorata, to ya ce, sai ya faɗi wannan addu'a. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa innaha la tadurru, don haka wannan abin da zai ji na tsoro ba zai cutar da shi ba. A ruwayan Nasa'i, Khalid ibn al-Walid
sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya kasance mutun ne wanda yana yawan firgita yana yawan tsorata a cikin baccin sa don haka abin da ya dame shi yazo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama halin sa cewa ga abin da yake yana bacci yakan razana ko saboda wani mafarki da zai gani a cikin bacci don haka sai ya razana shi sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idza taja'ta faqul bismillahi a'udhu bi kalimati llahi tamma har zuwa karshe sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace da shi idan ka kwanta to ka fadi bismillah a'udhu bi kalimati llahi tamma a cikin muwadda na imamu malik yana cewa ya samu labarin cewa khalid ibn al-walid yana ce ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam yace inni urawwa'u fi manami nakan ji tsoro nakan firgita a cikin bacci na sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace qul ka fada sai ya gaya masa wannan addu'a haka da wannan hadisi imamu ahmad ibn ya zo a ta hanyar ahmad ibn muhammad ibn habban daga al-walid ibn al-walid al-walid ibn al-walid dan uwan khalid ibn al-walid ne cewa yana cewa ya rasulullahi inni ajidu wahshatan qala idha akhadta madja'aka faqul ace ina samun firgita da tsoro da razana a cikin bacci na sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to idan ka zo kwanciya ka ce wannan sanadin bai inganta ba sannan kuma hadisin Khalid ibn al-Walid ne ko kuma abin da ya faru ga Khalid ibn al-Walid ne ba ga dan uwansa al-Walid ibn al-Walid ba to wannan zamu ga cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana koyar da mu abin da zamu fada yayin da irin haka ta faru gare mu mutun yakan iya samun kansa cikin tsoro haka kawai ko kuma a yi wani mafarki cikin bacci ya tashi a firgici a razane to annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda mutun yake samu irin wannan a cikin baccin sa to yayi wannan addu'a ko zai kwanta yayi wannan addu'a yace a'udhu bi kalimatillah ina roƙon Allah ina neman tsari da kalmomin Allah sune maganganun sa da sunayen sa masu tsarki da littafan sa da ya saukar kalmomin Allah sifofin sa ne sifar ubangiji ba halittacciya bace shi yasa wato Allah ta'ala annabi sallallahu alaihi wa sallam anan ya halatta mana mu nemi tsari ta hanyar ta saboda haka kaga da halitta ce kamar mu to bai halatta ba wa ya nemi tsari da wani mahaluki irin sa ba wanda yake mayar da martani ga waɗanda suke cewa kalamullahi makhluq halitta maganar Allah halittacciya ce inda makhluq ne to mutum ba zai la yasta'izu al-makhluq bil-makhluq saboda haka cewa a'udhu bi kalimatillah ina neman tsari da kalmomin Allah ya nuna kenan kalmomin Allah sifarsa ce sifarsa kuma ba halittacciya bace ina neman tsari ma'ano ina fakewa ina neman mafaka ina neman kariya ina neman katanga ta hanyar kalmomin Allah wato Allah ta'ala ya yi min kariya da sifarsa da maganarsa sifarsa wacce ba ta da tawaya ba ta da nakasa ba ta da wani aibi ya tsare ni min ghadabihi daga fushinsa wato ya tsare ni daga abin da zai same ni na fushinsa wa iqabihi da uqubarsa uquba wani abu ne da yake biyo bayan fushi athar ne min atharil ghadab saboda haka anan an hada al ghadab wa sabab wa atharihi shine uquba wato saboda haka kaga masu fassara al-ghadab da cewa uquba yake nufi wani hadisin ya nuna ba haka bane al-ghadab sifa ce daga sifofin Allah ubangiji yana yarda da wanda yaso yana fushi da wanda yaso yana yarda ga bayinsa waɗanda suka kama hanyar ya yarda da su suka yi imani suka aika da kware ubangiji ta Allah yana yarda da su haka ne yana fushi da waɗanda suka kangare
suka saba wa umarninsa suka kibin manzanninsa Ubangiji ta'ala yana fushi da su saboda ka sifa ce fushi sifa ce daga sifofin Allah da Allah ta'ala ya sifanta kansa da wannan sifa a cikin littafin sa ghairul maghdubi alaihim wa ghadiba Allah alaihim Allah yayi fushi da su saboda ka Ubangiji ta'ala yana fushi ga waɗanda suka kafirce wa annabawansa suka kauce wa hanyarsa sifa ce daga cikin sifofin Allah wacce ba a kwatanta ta da sifa irin ta makhluki irin ta wani halitta muna fushi amma fushin Allah ba irin namu bane kamar yanda muna gani amma ganin Allah ba irin namu bane Allah yana ji amma jinsa ba irin namu bane to haka nan yana fushi fushinsa ba irin fushin mu bane saboda haka mu za mu tabbatar wa da Allah ta'ala wannan sifa ta fushi ce ina neman Allah ta'ala ya tsare ni daga fushinsa daga dukkan wani abin da zan iya jawo masa fushi ya jawo min fushinsa haka dan ya tsare ni daga abin da zai biyo bayan fushin shine ukuba ya tsare ni daga abin da zan iya yi fushi da ni kuma ya tsare ni daga abin da zai biyo bayan fushi shine ukuba wa min sharri ibadihi da kuma sharrin ba wa sharri ibadihi da sharrin bayinsa to ya tsare ni daga dukkan wani mai sharri cikin bayinsa sawa'un mutun ne ko aljanni wanda na san shi ya sanni ne ko wanda ban san shi ba dukkan wani wanda yake nufi na da sharri ya tsare ni daga gare shi sannan wa min hamazati shayatin ya tsare ni daga hamazat alhamazat shine annazagat wato tsikara da shaydanu suke yi da waswasi da rudi da suke jefawa a zuciyar bawa ne ya saba wa Allah Allah ka tsare ni daga dukkan abin da zai rude ni daga shaydanu har in saba maka wa an yahdurun ka tsare ni daga su halarto ni kan ma su halarto inda nake wato ka kare ni daga dukkan wani shaydani kan ma ya samu isowa waje na ballantana har ya cutar da ni to za mu ga wannan addu'a ce wacce take ta kunshi neman tsari da bawa yake yi daga Allah ta'ala yayin da ya samu kansa cikin irin wannan firgici ya samu kansa cikin irin wannan yanayi ya koma zuwa ga Allah ta'ala ta an ambaton waɗannan addu'o'i waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar wanda hadisi ne hasan yana da wasu hanyoyi waɗanda in aka hada su zai iya kaiwa hadisi sahihi sannan yace ma yaf'alu man ra'a ar-ru'ya aw al-hulm abinda mutun zai yi lokacin da yayi mafarki na gaske ko kuma kwashe mafarki na ƙarya mai kyau ko mara kyau mafarki wani abu ne da Allah ta'ala yake nuna wa bawa a cikin baccin sa na wani abu wanda yake zai faru gare shi ko ga wani Ubangiji ta'ala yakan iya nuna masa ta hanyar mala'iku waɗanda Allah ta'ala yakan sanar da su abin da ya kaddara kamar yanda muka sani cewa yayin da mutum yake bacci akwai ruhinsa da yake fita daga jikinsa ba fita na gaba ɗaya ba wanda ake kira mutuwa a'a yakan fita na wucin gadi Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautaha wallati lam tamut fi manamiha saboda haka wannan rai lokacin da yazo bacci takan fita takan yi zawo a sararsa sassannin sama haka takan iya haduwa da wani mala'ika daga cikin mala'iku to sai ta samu wani sako wanda za a bata shi cikin misali wato ba za a fito karara a nuna mata ka sakon ba amma za a bata shi cikin wasu misalai da wannan misalan ga waɗanda Allah ta'ala ya ba su ilimin fassara mafarki za su iya fassara wannan misalin ce abu kaza ne to ga abin da yake nufi wannan ga waɗanda Allah ta'ala ya ba su wannan ilimi to wannan shi ake kira mafarki haka nan akwai shi ake kira ar-ru'ya akwai al-hulm wanda shi kuma daga shaydan ne saboda haka mutum yana bacci wannan ruhi nashi da zai fita ya hadu da shaydanu ko ya hadu da mala'iku ya hadu da shaydanu saboda haka sai su firgita mutum su tsorata shi su nuna masa wani yanayi na firgici da tsoro saboda haka sai ya tashi a firgice ya ga wasu abubuwa waɗanda ya tsorata da su to shi ne ake al-hulm
akwai hadithun nafs, abinda mutum zai sa a ransa ko yana so ko yana da damun sa. Saboda haka wani lokaci idan ya kwanta bacci sai ya rika ganin wannan abun a cikin bacci, abin da yake so ne ya rika ganin sa ya samu abun, abin da yake tsoro ne ya rika ganin kamar ga abin nan zai ya same shi. To wannan hadithun nafs ne, saboda yana yawan saka abin a zuciyarsa har ya kasance idan yayi bacci sai kuma abin ya rika bayyana a gare shi lokacin da yake bacci. Saboda haka zamu ga kenan mafarki iri uku ne. Akwai wanda yake daga Allah, shine wanda lokacin da mala'ika zai kwatantawa ruhin mutum wani abin da zai faru ko ya faru gare shi ko ga wani, wannan shine ar-ru'ya min Allah. Tace ar-ru'ya as-saliha, tace ar-ru'ya as-sadiqa. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa mafarki ar-ru'ya as-saliha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Wato wani yanki ne daga yanki 46 na annabci, wato riwaya da biyar. Saboda haka annabci Allah ta'ala ya rufe annabci daga kan annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu kuma wani annabi da Allah ta'ala zai bashi wannan matsayi na annabi. To babu abin da yayi saura wanda bawa zai iya samu ya samu wani labari, tunda babu wahayin da yake sauka ga wani annabi sai kuma mafarki. Mafarki wani yanki ne daga cikin yanki 46 na annabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an fara masa annabcin sa ma bin ru'yas sadiqa, da mafarki wanda idan yayi mafarki to sai ya ga abin baro baro kamar yadda yake ganin wayewar gari. To haka ne yake abin yake faruwa. Shi yasa mafarkin annaba duka gaskiya ne. To wani bangare ne daga cikin bangaren da Allah ta'ala yake sanar da su abin da ya ga dama ya sanar da su. To dan haka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya rage illa al-mubashirat, sai abin da bawa mu'mini zai gani na bushara a cikin mafarki, wannan shine abin da ya rage. Dan haka idan bawa mu'mini mai tsoron Allah mai kiyaye shari'ar Allah ta'ala ya gani a mafarki, galibi yakan zama gaskiya. Galibi yakan zama gaskiya. Ita ce ru'yal mu'min. Ru'yal mu'min wanda ranar abinan matsowar alkiyama, abinan karewar duniya na alkiyama na kara matsowa, irin waɗannan mafarkai na mu'mine suna kara tabbata. Ce idan qaruba az-zaman lam yaktakad ru'ya al-mu'min takthib, lokaci ya matso ma'ana al-qiyama ta matso, to yana da wahala mu'mini yayi mafarki ko ya zan ba haka bane. Saboda a lokacin akwai buƙatar a rika samun wasu bayanai, ba za a same su ba sai ta wannan hanyar, sai ta hanyar mafarki. Al-hulum wanda shine daga shedan, wannan shedan shi yake sakawa mutum yayin da yake bacci. Shaidanu sukan sa masa wani abu na tsoro. To idan mutum ya ga wannan, sani cewa yayin mafarki ne, kwashe-kwashen mafarki ne. Haka nan hadithun nafs shi ma wannan kwashe-kwashe ne na wani abu da ya dame shi. Saboda haka lokacin da ya kwanta bacci sai ya rika ganin abin. To annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wato koyarwarsa da ilmantarwarsa da yawa al'umma, yayi musu bayanin mafarki daki-daki. Ya fassara wa sahabbansa wasu daga cikin su mafarkan da suka yi. Ya kasance ma idan akai sallah asuba yakan zauna a masallaci, duk wani wanda yayi mafarki ya zo ya gaya masa ga mafarkin da yayi, shi kuma ya fassara wa mutumin abin da ya gani a mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan, shi yasa zamu ga malamai sun sanya wannan cikin littafin su na hadisai, kamar Imam al-Bukhari da Kitabut Tabir cikin littafin sa, inda yayi maganar fassarar mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga sahabbansa. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya shahara da fassarar mafarki, ya kware a cikin harkar fassara, shi ne Sayyidina Abubakar, da ya kware cikin fassarar mafarki. Cikin tabi'ai Muhammad ibn Sirin shi ma ya kware cikin fassarar mafarkai, duk da cewa ana jingina masa abubuwa da yawa wanda bai faɗa ba da sunan fassarar mafarki. Akwai wani littafi sunan shi Ta'thirul Anam, Ta'bir al-Manam,
littafi ne na fassara mafarki na Ibn Sirin wanda duk kwashe-kwashe ne ba gaskiya bane. Ibn Sirin yana daga cikin malaman da basu ma yarda mutun ya tsaya rubuta hadisi ba, kawai kowa ya haddace. Wannan shine ra'ayinsa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya zai zauna kuma ya rubuta mafarki? Ya hana ka rubuta hadisi kuma shi ya zauna yana rubuta maka mafarki? Saboda haka wannan ƙarya ne, wannan hadisin ba, wannan littafin ba na Ibn Sirin bane. Ta yiwu a cikin sa akwai wasu ruwayoyi waɗanda Ibn Sirin din ya tabbata, amma da yawa daga cikin abubuwan kawai shiri ne, wani ne kawai ya shirya domin ya samu kuɗi. Ibn Asakir a cikin littafin sa Tarihu Dimashq ya kawo misalai da yawa da isnadi zuwa ga Ibn Sirin na fassarar mafarkin sa. Saboda haka idan har akwai mutum da yake so ya san wani abu da fassara mafarki Ibn Sirin, sai ya duba wannan littafi na Ibn Asakir Tarihu Dimashq karkashin fassarar shi Muhammad Ibn Sirin, tarjumar Muhammad Ibn Sirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan mafarki, ya fassara mafarki, ya kuma faɗi irin abin da ya kamata mutum ya yi lokacin da ya yi mafarki. To shine anan ya kawo mana su a dunkule yadda mutum ya kamata ya yi. In mutum ya yi mafarki ya ce yanfusu an yasarihi thalathan, ya yi tofi a damansa a hagunsa sau uku, yasta'izu billahi minash shaitani wa min sharri ma ra'a thalatha marrat, ya nemi tsarin Allah ta'ala daga shaitan da kuma sharrin abinda ya gani har sau uku. Sannan abu na uku, la yuhaddithu biha ahadan, kada ya fada wa kowa. Wannan hadisin Abu Qatada ne, Ibn Rabi'i radiyallahu anhu, wanda hadisi ne sahihi yana cikin sahih al-Bukhari da Muslim. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ar-ru'ya min Allah. Wato shi Abu Qatada ya kasance yana yawan mafarki, kuma lokacin mafarkin ya dame shi har ma ya sa shi rashin lafiya, kamar yadda zo a ruwaya, kuntu ara ar-ru'ya fatumriduni, nakan ga mafarki in tsorata har ma in kama rashin lafiya. To sai yazo na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da ni ar-ru'ya min Allah wal hulum min ash-shaytan, fa idha ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu falyanfuth an yasarihi thalatha marrat idha istayqadh waliyata'awwadh billahi min sharriha fa innaha la tadurru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi mafarki da ake cewa ru'ya, wannan daga Allah ne. Akwai kuma hulum, mafarki da ke cewa hulum ko al-hulm, do ana fada bi iskanil lam bi dhammi al-ha wa iskanil lam ko wa dhammiha, al-hulum ko al-hulm min ash-shaytan, wannan daga shaytan ne. Don haka a shari'a ta rarrabe tsakanin ar-ru'ya da al-hulum, duk da cewa a harshen larabci kowanne yana iya daukan na gaskiya da ba na gaskiya ba, to amma shari'a ta bada wannan sunaye guda biyu kamar yadda yake wannan hadisi. Ar-ru'ya wanda ita ce mafarkin gaskiya, al-hulum shi ne mafarkin da ba na gaskiya ba. Fa idza ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, idan ɗayan ku ya ga wani abin da yake ki, to wani abin da yake ya tayar masa da hankali, falyanfus an yasarihi thalatha marrat, to ya yi tofi a hagunsa sau uku, idza istayqadha, yayin da ya farka, waliyata'awwadh billahi min sharriha, ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin wannan mafarki, fa innaha la tadurruhu, to mafarkin ba za su cuce shi ba. A wata ruwaya ya ce ar-ru'ya salihah min Allah, mafarki mai kyau daga Allah ne. Fa idza ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu, idan ɗayan ku ya ga abin da yake so to kada ya gaya wa kowa sai wanda yake so. Wa in ra'a ma yakrahu fala yuhaddith bihi, in kuma ya ga abin da baya so, abin da bai masa ba, to kada ya ma ba da labari. Waliyatful an yasarihi thalathan, ya yi tofi uku a hagunsa, waliyata'awwadh billahi min ash-shaytanir rajim, kuma ya nemi tsarin Allah ta'ala daga shaitan wanda yake la'ananne, min sharri ma ra'a, daga sharrin abin da ya gani, fa inna la tadurru, to wannan mafarkin ba zai cuce shi ba. Abu Salama ibn Abdurrahman, wanda shi rawaito, yana da cikin wanda suka rawaito wannan hadisi, yake cewa wa in kuntu la ara ar-ru'ya athqala alayya min al-jabal, ce fa ma huwa illa an sami'tu hadha al-hadith fa ma ubaliha, ce na kasance nakan yi mafarki
kuma mafarkin nan ya dame ni ya nauye ya nauyaya a kaina kamar dutse rika jin sa kamar dutse saboda damuwa to kawai sai naji wannan hadisi tunda naji wannan hadisi to ba abin da yake damuna saboda haka dan yayi mafarkin da ya tsora tashi ko ya tayar masa da hankali baya damuwa saboda ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ayi yayin da mutun yayi mafarki a sannan ya kawo mana na hudu yace ya tahawwalu an janbihi allazi kana alai ya canza wato bigiransa ko kuma gurin sa da yake kwance a kansa wato ya canza gurin da yake kwance to in ga kansa ya sashi abin nan in yana kallon gabas yana kalle yamma ko ko in kansa yana gabas yana da kansa yamma to canza filansa ya canza yanayin da yake kai lokacin da ya mafarkin wannan hadisin Jabir ne ba hadisin Jabir ibn Abdullah ne wanda Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu wato wasu ladubba da mutun zai bi yayin da ya mafarki idan ya kasance mafarkin mai kyau ne akwai wasu hadisan da suke ƙara fito da wasu abubuwa waɗanda anan bai kawo su ba yawa ya kawo na biyar ƙarshe ko yace ya qumu yusalli idza arada zalika sannan ya tashi yayi sallah idan ya so haka wannan shi ma hadisi ne sahihi yana cikin sahih Muslim hadisin Abu Huraira da yace ya tashi yayi sallah idan yana buƙatar haka hadisin yadda yake a cikin sahih Muslim yana cewa idza qtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'min takdhib yayin da zamani ko alkiyama za ta matso kusa to mafarkin musulmi da wahala ya zama ƙarya wa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan wanda yafi ku gaskiyar magana ya zai fi ku zama mai gaskiyar mafarki wa ru'yal muslim juz'un min 45 juz'an min an-nubuwa mafarkin musulmi bangare ne daga cikin bangarori 45 na annabci wa ru'ya 3 mafarki iri uku ne farru'ya salihah bushra min Allah mafarkin da yake da kwarai bushara ce daga Allah Allah ne ta'ala yake masa bushara wa ru'ya tahzinu min ash-shaytan da kuma mafarkin da kawai bakanta rai ne na shaytan ne yake so ya bakantawa mu'mini ransa wa ru'ya ma yuhaddithu al-mar'u nafsuhu da kuma farkin da mimma yuhaddithu al-mar'u nafsuhu abinda mutun ne yake zantar da zuciyarsa ko da yaushe yana sakawa a zuciyarsa saboda yana son abun saboda haka sai ya rika yawan fadar sa a ransa don haka sai mafarki gashi nan aure sai kawai mafarki gashi nan ana ta daura aure fa idza ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqum falyusalli wa la yuhaddith biha an-nas idan dayan ku yaga abinda baya so to ya tashi yayi bacci ya tashi yayi sallah kada kuma ya gaya wa mutane to zamu ga anan maganar sallah ta fito a hadisin Abu Huraira saboda haka mutumin da yayi mafarki idan abinda yayi mafarkin mai kyau ne abu na farko da zai yi shine ya gode wa Allah in ya tashi falyahmadillah kamar yazo a wata ruwaya ya fara godewa Allah sannan abu da biyu yayi wato yayi bushara wato yayi farin ciki da abinda yayi ya gani na farin ciki sannan abu na uku ya gaya wa wanda yake so shi ma yake san shi wato ya gaya wa masoyinsa falyuhaddith bihi man yuhibbu ya gaya wa masoyinsa ce to ga mafarkin da nayi domin ya taya shi murna to waɗannan su ne abu uku da zai yi idan mafarkinsa mai kyau ne mafarkinsa mai daɗi ne ya ji daɗinsa idan kuma mafarki ne da bai masa daɗi ba to su kuma ga abubuwan da zai yi na farko yasta'izu billahi minash shaitan na farko ya tufulu 3 yayi tofi sau uku a hagunsa in ya tashi yayi tofi sau uku a hagunsa sannan abu na biyu yasta'izu billahi minash shaitan ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin shaitan
sannan na uku ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin wannan mafarkin, sannan na hudu ya canza gurin kwanciya ko ya canza yanayin kwanciyarsa, sannan abu na biyar ya tashi yayi sallah ya tashi yayi alwala ya raka'a biyu, sannan abu na shida kada ya kuskure ya rika bada labarin mafarkin da yayi. Wannan sune abubuwa shida da zai yi idan mafarkin sa ba su da kyau. In mai kyau ne abu uku, in kuma mafarki ne mara kyau to abu shida zai yi. To in yayi haka abinda ya gani a mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cuce shi ba, zai yi tofi a hagunsa, saboda bangaren hagunsa nan ne bangaren zuciyarsa, ta nan ne kuma shedan yake kokarin bullo masa domin yayi masa waswasi a zuciyarsa. Saboda haka ce yi tofi ta bangaren hagunsa, sannan tofin nan a wata ruwaya zo falyanfus, a wata ruwaya falyatful, a wata ruwaya falyabsuq. An-nafas shine fitar da iska, wato mutun yayi tofi amma ba wani burbushin yawo a ciki, shine an-nafas. At-tafl mutun yayi tofi amma da dan burbushin yawo kadan. Al-bas kuma shine mutun ya tofar da hadda yawon ma. To duka ruwayoyin uku sun zo, akwai falyanfus, akwai falyatful, akwai kuma falyabsuq. To shine malamai suka ce abinda ake so a yi anan shine yayi tofin ko dai yayi wannan ko yayi wannan ko yayi wannan. Wasu suka ce ana son a sauran ruwayoyin suna fassara wasu, wato wata ruwaya tana fassara wata, falyanfus yake tofi ne da babu iska. To amma ruwayar walyatful da walyabsuq ya nuna kenan akwai wani abu na yawunsa da zai fita. Ruwayar falyabsuq yana nuna yawu sosai ya fita, amma ruwayar falyatful yana nuna yawu kadan ya fita. Saboda haka wannan na tsakiya din shine abin da zai yi, shine yayi tofin amma tofin da ba zai kwambalar da yawu ba. Kana cikin ɗakin gagawa ka kwambalar da yawu ba, kwambala nan kwambala da kwambala ma yalinka. Sannan ba kuma kawai iskar zai fitar ba, haka dan burbushin yawun sa ya fita. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi yayi, kuma a hagunsa zai yi kuma sau uku zai yi. Sannan ya sa'idu billahi minash shaitan, ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga shaitan, saboda irin wanda mafarkin galibi shaitanu sukan yi wa mutum irin wannan. Wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mafarki kansa ya tsinke, kuma kan nashi ya gangara shi kuma ya bi kan a guje. Saboda haka Annabi to kaga ya za a yi mutum kansa ya tsinke kuma ya bi kan a guje. To daga jin wannan ka san cewa kwashe-kwashe ne, in ya tsinke shi kenan sai mutuwa. To amma kuma wai ya bi kansa a guje. To kaga irin wanda zai rika irin wannan mafarkin kawai adghasu ahlamin ne, ko mutum ya mafarki kawuna sun biyo shi, wasu dodanni. To duk wannan mafarki ne wanda ba shi da tushe. Saboda haka sai ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin shaitan, shi da yake kawo masa abinda zai dami wato dagula masa lissafi, shine tahzinun min ash-shaytan, kamar yadda zuwa ruwayar Abu Huraira. To shaitan har kullun so yake ga cewa ya bata wa mumini rai, ya sa mumini cikin damuwa. Domin idan ka yi masa biyayya da rana, to shi ba rayuwar wani abin da zai firgita ka da daddare. Saboda haka sai ya rika lallabowa ta bangaren abin hagunka, yana jefa irin waɗannan abubuwa a zuciyarka. Shi yasa farko in ka tashi saboda wulakanta shi da tozarta shi da kaskantar da shi, sai kai masa wannan tofin. Wannan tofin na wulakanta shi shedadin da yake bullo maka ta nan ne. Saboda haka kai masa tofin alatsi ne, shine ma'anar wannan tofin. Bi tahqirihi, don ka nuna banza ne shi, ka masa tofi. Haka in ka fusata ka tofa yawo da yau da yawa, to sannan kuma abu na uku ka nemi tsarin Allah daga shaitan.
daga sharrin wannan mafarkin da kaga wannan abin da ka gani to Allah ya maka tsari daga gare shi idan yana maka mummunan fata ne abu kaza ya same ka to Allah ya sa ka tanga karfi tsakaninka da shi kada wannan abin ya same ka kai wannan a'udhu billahi minash shaitan hasa uku sannan shi ba a'udhu billahi min sharri hadhihi ar-ru'ya a'udhu billahi min sharri ma ra'aita a'udhu billahi min sharri shi ma hasa uku ko ka fada da yaran da kake magana da shi Allah ka yi min tsari daga sharrin shaitan Allah ka yi min tsari ba wai lalle sai kai da larabcin ba kakka dauka larabcin ka ba wata sallah ce sai an yi da larabci ko da Hausa ko in kai dan boko ne ma kawai kai kullun turanci kake mafarkin ka ma da turanci kake akwai wani an ce shi mafarkin sa ma da turanci yake saboda tsabar boko baya mafarki da Hausa to saboda haka in ya tashi sai a'udhu billahi din sa da turanci in kuma da larabci kake yin mafarki sai kai da larabcin to haka mutum zai yi sau uku to idan mutum ya haka sau uku to kada ya je yana baza mafarkin bai kai sallah mutum ya ga dama ya tashi ya yi sallah raka'a biyu ta kunshi tashi daga inda yake ta kunshi neman tsari daga shedan a cikin ta akwai neman tsari daga shedan da addu'ar Allah ta'ala ya kare shi sallan kada ya kuskure ya gaya ma wani la yuhaddithu biha ahadan idan mai kyau ne mafarkin yana iya fada amma shi ba ya fada wa mutumin kirki wanda yake son shi shine fala yuhaddithu biha illa man yuhib in mai kyau ne annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisin Tirmidhi da Darimi hadisin Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wa sallam ce la taqussu ru'ya illa ala alimin aw nasih kada ka bada labarin mafarkin ka sai ga mutumin da yake alim masani ne wato ya san ya ake fassarar mafarki ko kuma wanda yake nasih mai san ka wanda zai maka nasiha wato zai maka kyakkyawan fata wato kakka gaya ba wanda dan ban kaura ne kawai saboda haka ka gaya mishi mafarkin ka kawai ya yi ta maka shaci fadi yana gaya maka ce ai wannan mafarki na kafa akwai matsala a sake duba dan gaskiya kaga wannan mafarkin kaza kawai ya rika gaya maka ko irin wanda suke sayan littafin fassara mafarkin nan a bakin titi ya saya ya kakkaranta wasu abubuwa in kaga miciji in kaga saniya in kaga waye saboda haka kawai ya dauko wannan abin da ya karanta kawai rika fassara maka mafarkin ka da shi to kaga wanda zai cuce ka ko ba komai ba zai iya sa maka tsoro da firgici a cikin ranka ko da abinda ya fada maka ba shine zai faru gare ka din ba amma ya tsorata ka musamman ma in ka zaci cewa ya san wani abu irin mai karambanin nan ne saboda ka kullun kana ganin shi da takardu yayi nan yayi can saboda ka sai ka zaci cewa ya san abinda yake akwai wadanda suke zaton cewa dukkan wani malami mai karantarwa to zai iya fassara mafarki sai ka ji ana ta bugo waya malam nayi mafarki kaza ni fa malam nayi mafarki kaza to ba lalle bane dan mutum yana malami ya fassara mafarki fassara mafarki wani ilimi ne wata baiwa ce da wasu kadan daga cikin sahabbai muka ce Abu Sayyidina Abubakar mu ce Umar ba mu ce Uthman ba kuma duk malamai ne masu ilimi saboda ba sharadi bane dan mutum yana da ilimi ko shikenan sai ya fassara maka mafarki to wasu suna zaton haka in sun ga dalibin ilimi almajiri yana kai kawo haka shikenan sai a ce za a kai mishi mafarki wani kuma saboda rashin tsoron Allah maimakon ya yi wa mutum kyakkyawan fata in baka sani ba to sai kai wa mutum kyakkyawan fata sai khairan insha Allah alheri zaka gani in Allah ya so ka sa masa wani abin da zai tafi yana tafa'ul to annabi sallallahu alaihi wasallam ce kakka ga wani sai wanda yake alim au nasih dake masani ya san fassarar mafarkin ko wanda ba bai sani ba amma kuma mutumin kirki ne saboda akwai hadisi da Hakim ya fitar da shi da hadisin Anas ibn Malik annabi sallallahu alaihi wasallam inna ru'ya taqa'u ala ma tu'bar
ومثل ذلك مثل رجل رفع رجله فهو ينتظر حتى يضعها فإذا رأى أحدكم رؤيا فلا يحدث بها إلا ناصحا أو عالما. ماذا الله صلى الله عليه وسلم يتشي إن الرؤيا تقع على ما تعبر واتو مفلكي ينا فاروا ورغوانا يدعا كفسراشي yace misalin wannan misalin mutun ne ya daga kafarsa yana jiran ina zai aje ta har sai ya ga inda zai aje ta don haka idan ɗayan ku yayi mafarki to kada ya gaya wa kowa inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace illa aliman aw nasihan sai wanda yake mai ilimi ko kuma mai nasiha akwai wata riwaya ar-ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'bar fa idha 'ubirat waqa'at wato mafarki kamar a jikin kafar tsuntsu yake matukar ba fassara shi ba tsuntsu baya zama gudaya da ya tashi ya sauka to zai kuma tashi ne da ya zira nan to zai kuma tashi yayi can to mafarki zai na daukan fuskoki daban-daban zai iya daukan wannan fuska zai dauka wacce wannan fuska ba matukar ba a bashi wata fuska guda daya ba kaje ka samu wani sai ya bashi wata fuska guda ɗaya shikenan sai auku a haka to wasu malaman suna cewa wannan yana nuna cewa Ubangiji Ta'ala sai ya kaddara wannan abin da shi wannan yayi maka fata wasu malamai kuma wa Imam al-Bukhari suna ganin in aka yi dace ya dace da fassara tunda fassarar ana iya yin ta ko ba a dace ba sayyidina Abubakar ya fassara mafarki wani ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zo hadisin samura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki ya ga kamar ga wani girgije nan a sama sannan kuma girgijen yana dugo da zuma ya dugo da mai ga zuma ga mai yana diga sannan kuma annasu yatakaffafuna fal mustaqil wal mustakthir wal mustakthiru fal mustaqil mutane kuma na tara hannayensu wani ya samu da yawa wani ya samu kadan sannan kuma sai ya ga wani sabab min al-ard ila as-sama ya ga wani igiya daga kasa tayi sama yace sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yayi sama sai wani ma ya mutun ya zo ya kama yayi sama sai wani ma ya zo ya kama shi ba yayi sama wani ma ya zo ya kama yayi sama da ukun kai da ya kama sai ya tsinki sannan sai aka sadar masa da igiyar sai yayi sama to sai sayyidina Abubakar ce ya rasulullah a bar ni in fassara mafarkin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fassara yace to wannan girgijen da ya gani musulunci ne wannan zulla din fal islam wannan kuma abinda take digarwa din na zuma da wannan man to qur'ani ne saboda wani zai samu rabansa a ciki da yawa wani zai samu kadan yace wannan kuma igiyar da ka gani to gaskiyar da kake kai ce ita ce za ka rike ta kuma kai ka gagaci to shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan wani bangaren kai daidai wani bangaren kai kuskure sai yace ya rasulullahi ina rantsuwa sai ka gaya min inda ne kuskure annabi yace kakkarantse annabi gaya masa ba to a shahir kaga ashe rantsuwa abin fassara ana yin daidai ana yin kuskure shine abinda Imam al-Bukhari ya kawo dalilin kawo hadisin wannan da aka ce mafarki yana faruwa gurgure da aka fassara shi sai yace amma idan an dace da fassara idan ba a dace ba lallai faru a haka ba amma ba ko ba komai ba kuma zai sa mutun tsoro da firgita ko da fassara ba daidai ba ce ba za ta faru ba amma ya za a yi kasancewa ba daidai ka san bai iya ba ai ba za ka je gunsa ba sai dai kawai idan ka je ya maka mummunan fassara ka ce wallahi baka iya ba ba haka ake nufi ba ka karyata shi to saboda haka ba a san ta mafarki in mutum ya yi mafarki in mai kyau ne ya fada shi ma ya fada wa wanda yake so don kai ya fada wani mugu
shi kuma ya juyar masa da abin, yace kaga mafarki fa ai canza shi ake, in kaga fari baki ne, in kaga baki. So in ko mara kyau ne to la yuhaddisu bihi ahadan, yayi wadannan abubuwan da annabi ya faɗa, idan yayi wannan zai tsare shi daga abinda zai cutar da shi lokaci yayi. Za mu tsaya anan abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.